fada na kara fada babu mai girma, babu mai girma gun Allah sai Rasulullah. Na fada na kara fada babu mai girma, babu mai girma gun Allah sai Rasulullah. Mai lagawa da saukewa Allah yana tuba, don isar martabar annabi kare ni ya rabba. Kar ka bar ni da kaina dan abban su Zainaba, ka faɗa na faɗa Allah sai Rasulallah. Marar adadi gun sahibul husni wal kamali wal bahjati wal jamali wal bahai wan nur wal wildani. Sa sahabbai ka samu har alin Rasulullah. Na fada na kara fada babu mai girma, babu mai girma gun Allah sai Rasulullah. Saga yar shugaba na halitta Fatima nana, mai cikar kadari gun Allah sayyada ummana. Kai da ke nake karima sanni kumbina, ba kamar gigita ka daidai yar Rasulallah. Akwai ki a kulle kowa ‘yan Rasulallah, mai cikar haiwa da kamala ‘yan sararillah, wanda Allah yake rarrashi sai Rasulallah. Sanni ta kaga huta ya jamalillah. Na fada na kara fada babu mai girma, babu mai girma gun Allah sai Rasulullah. Nana Khadijatul Kubra matar Sayyidul Bushra. Nana Khadijatul Kubra matar Sayyidul Bushra. Bismillah Allah buwayi mai dare mai rana, ka taimake ni ya Allah zan tsaro baitina. Kun fiyayya ta gaske sai da tunana, ke nake so nake kallo sai da kubura. Matar Sayyidul Bushra. Lafiya uwa mai kudi ya ta saman dukan kadari, ka kara nashewa a cikin Mahmudu Albashari. Kwalliya kika baiwa manzan Allah sahibin zikiri, dole ne in dinga yi miki baiti na tilkobura. Nana Khadijatul Kubra matar Sayyidul Bushra. Nan na ji zance daga Allahnta, yana gaida ita da umminta har da yadda. Ya ta gaske sanni Khadijatul Kubra. Shehu Tijjani kai da kai nake dan Fatima, a balla Abbas jinjina mai yawa mai girma. Yawun zamani Gausi Ibrahima, ya muje barhama dan gidan Zahara. Nana Khadijatul Kubra matar Sayyidul Bushra. Ummul mu'minina Sayyida Aisha matar Annabina.
sayyada Aisha gaida ke nake matar annabina. ya ubangiji taimaki bawa wanda bai iya ba zan yabo ga sirrin annabi mai cika da haiba sayyada Aisha ni ne ban ga kamar ki ba haske na raina Aisha matar annabina sayyada Aisha gaida ke nake Matar annabina. me cikar kamala sayyada Aisha sallama nake yi a gare ki sayyada Aisha ba dan halin ba ki karba sayyada Aisha sarauniya Aisha matar annabina na yi kuka idona na zubar da hawaye akan ganin ki umma na kasa tsaye zuciya ta hawaye ido na hawaye akan ganin ki umma Aisha matar annabina sayyada Aisha gaida ke nake Matar annabina. sayyada Aisha gaida ke nake zuciyata kaunar riki take yi ina yaban ki zafi sayyada har da sanyi wuri na ganki Aisha matar annabina sayyada Aisha gaida ke nake Matar annabina. wanda yayyabanki sai ya da tunana Ibrahim nake